Labiyan. Ka san me ma wallahi da je kan bacci ma nake ji wallahi rabona da abinci tun ranar ta yau ake ka da barka ne ka ga asalin na ai ba dan Kano bane ina ga alama to gadin gidanmu mu yan makarfa ne mu yaran da aka haifa a sunana da ke ya ka sha ta ƙaunina in kaka suya rabin goro na to me kwan a raba alewa da cincin da waye to da ke aka yanka aka miƙo ayan eko hayan kana da ke a mana tiyai ne ko kuma da ke dan mutunci ne da shi ake sakari ina ga ko ayewa ai me ka tunawa ina kai da ke ina kan gada sai na ga tsohuwa ta kada mota kai ɗaya ka zan hankali ran nan na nuna maka na ga ibtila iran nan ai ka dan baiwa ne kai wani mai ga a cikin 78 da 85 da 650 na kisha wannan duk ga ƙwaƙwar da ke na ce na san su dan baiwa ne kai lokacin da na je rani saudiya ba abin da 'yan saudiya suke bukata suke maradi yanzu da zaka kuɗi kamar ka yi buzirin da ke ka kimsu wani ne ba saudiya wani ba ina kai ka lokacin da aka harbo kayan alheri najeriya to sai aka duba aka ga akwai kulomboto a ciki kakan na da sanda da ke yadda mamaka su sai ka dufan to ga kan ai ake son da ƙasa Najeriya yanzu na ƙasar ta Najeriya ana yakin biya fara ta hanyar yakin biya fara ba ma mai kasar irin jirgin ne farfila gaban idan aka dinga jeho ma mai sun kai miliyan 5 amma ya faɗa wani ko tsabin zilliya kakara kai in yi zil sai zil sai zil sai zil ka baki ɗaya wannan ba wanda ya same shi to wannan iya daga cikin falalar rake alhamdulillah wannan falalar rake ce mai da zalaka za ka jin malamai suna faɗa a kishe da ke da safi da ranar da dare saboda yana ƙara kashin basira da kuma ƙara gudu ya kada ran nan da mota ta ɓaci a adamawa tun daga adamawa ta ɓaci amma har garin nan da ta fara kai jama'a sai ka dikim sai ka difar sai ka ta zo na samu sandar da ke kana bi na ina jin ka na samu sandar da ke eh wula sai ka ce walli sai da tarki abin haka ai kai dan biwa ne inda kai alama wala ba na so ya fi dan uwa wannan Allah ya fi dan uwa ni a wannan lokacin da a bani iyali kwara ba da ke gaskiya ne iyali ba a yake Allah ina zan yi baka kyautar komai a karaki saboda tun ina ciki ake yanka bawo mu take haɗewa Allah saka wa sharaɗa wani ɗaya da ke da na yi ka da wannan bawa da ke ya faɗo to nika nake a tun ciki ka san sharaɗa daga aka ɗauko da a ina daga makarfi aka ɗauko da aka kawo ka ɗan gudun kuma aka ɗauko sharaɗa wajen ɗaya da nan kaf kuma ina fara labari